Na ga rayuwa. Duk abin da babba zai hango yaro ko ya taka dalabe isa ya hango shi ba ranka ya dade. Kuma laifina ne na gano daga baya ranka ya dade ba wanda yayi wa kansa laifi sai ni. Sanda kake cewa ayi karatun nan ashe yana da amfani ranka ya dade. Gashi ba da ko sisi na za a yi karatun nan ba kyauta ne na fijire fafur. To yanzu ranka ya dade dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Yanzu abin da ya same ni rayuwa ta min daurin da ya min minti. Na ga rayuwa ranka ya dade. Yarinyan nan yanzu ranka ya dade tana nan ta yi abun kunya cikin shege tai. Ne ma yi kokarin yadda za a yi nace likita ya zo a san yadda za a yi a barar da shi. Ashe kuma gashi ana jika. Tana da wannan cutar ta zamani mai karya garkuwar dan adam. Shine nace to dan Allah dan Annabi ranka ya dade tunda ku ne manyan mu a rufa min asiri na san ko auren ta za a zo ku za a nema. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa min asiri. Yarinyan nan a sa ta a makarantar nan. Ta yi makarantar nan yanzu saboda girman Allah ni na zo na saka a gaba na ne maka magana ka zo yarinyan yar mu ci. A sa ta a makarantar nan. Kwandala ba za ka kashe ba. Amma da yake ka sa rigar iskanci kai ga ƙwararri ranka ya dade ba in kaina bane jifa na ake abokanan mu'amala ta ne suke min asiri ba me muka asiri kike wa kanka asiri kanka billahi la ilaha illa huwa mutane kullun ku cutar kanku sai kun zo kun na dan kashe kanku kun kashe kanku ka sai ku ce wai asiri ake muku ba wanda ya ce muku asiri ku kuke kanku asiri haba na gaba billahi ladhi ba dan Allah ya sa ina da zuciyar musulunci ba sai ni magana amma ba wani abu yanzu ka bari ina ne take yanzu tana gida Allah ya sa yarinya ta sauka sai ka san sai a zo a sanya ya za a yi a dalilin fa a samu a saka ta ci gaba da karatun ta nagode ranka ba komai amma dan Allah dan Annabi a dinga nuna wa ita rayuwa Allah ne ke juya kai hakuri ranka ba komai wallahi ba komai amma da iskanci ka dauka nan ka wanda da dan ga ya cikin ka wallahi tallahi Allah ne ke mishe ka lokacin da sabo wakilin tauri yake raye na sha buke ki in ba ka ba shege nake har da zaka zo kana